Nijar kenan, rena kama ka ga gayya ba, ƙasa mai albarka, ƙasa mai ni'ima, ƙasa mai daraja a idon duniya. Insha Allah, wannan da kuke kallo duk da ba na yanzu bane ba kuma sabon bidiyo bane, na san akwai Nijeriyan da yawa saboda matasan mu da yawa ba sa bibiyan al'amuran Nijar. Ba su san wasu abubuwa ma game da Allah ya yi wa Nijar ɗin ba. Insha Allah wannan kusan ita ce jami'a ta uku manya-manyan jami'o'in Nijar na musulunci waɗanda suke koyarwa da karantarwa a addinance abin da ya shafi harkar hadisai ne ko alkur'ani na ruwayatul habs ko qalun. To insha Allah wannan jami'ar babu abin da ba ta koyarwa, sannan kuma ba iya nan wai ta tsaya ba, abin da ya shafi ilimin kimiyya da fasaha na zamani da ake yi duka a wata jami'a, ko a ce misali irin University Abdu Mumin ko, to babu abin da su ma ba sa koyarwa a addinance. Insha Allah, wata in an ce a addinance kuna kallon shiga al'ummar yanda mata suke shiga cikin mutunci, kuma bangaren maza daban na mata daban, kuma kuna kallo ko huskokin su ba su cika bari ba, kenan kun ga ba ma a maganar cewa akwai tarbiyya da tsari a cikin wannan lamari da mutum ya gani wa idansa ya san lamari ya bambanta. To alhamdulillah za mu iya cewa yanzu a duk Afirka ta yamma, kamar yadda na saba faɗi, in na kawo wani abin da na san cewa lalle a binciken mu mun san cewa babu shi din, to muna ga Nijar na da wannan abin da ba ko wacce ƙasa ke da shi ba, tunda kowa ya san cewa yanzu jami'ar Sayi jami'a ce wadda ta daɗe ta musulunci da ke birnin Niamey, to kuma take Saye kai nake san cewa, amma birnin Niamey din ne tunda ko ba nisa sosai, to jami'a ce wadda take karɓan mutane daga ko ina ƙasashen duniya, musamman ƙasashen mu na Afirka, don zuwa su karanci abin da ya shafi addinin musulunci. To yanzu alhamdulillah da kafa ta ƙara ci gaba wa al'ummar Nijar da ma ƙasashen Afirka da ke son zuwa Nijar karatun abin da ya shafi addinin musulunci. Wasu zaka ga suna ganin kamar Nijar babu abin da ya shafi manyan jami'o'i, to akwai manyan jami'o'in da wasu wuraren sai an tona kuna kallon su. Kuma wannan jami'a an buɗe ta ne 2021, ma'ana shekarar 2021, a ƙarƙashin jagorancin shugaba Muhammadu Yusuf, tare da tallafin ƙasar Saudiya kenan aka samu aka gina wannan katafariyar jami'a. Kuma bayan ita ɗin dai akwai wata ita ma zuwa ƙarshen bidiyon nan, inda lokacin da aka yi taron buɗe ta, yawa ga bidiyon nan yanzu insha Allah za ku gani. Masha Allah, kun ga tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Yusuf kenan, tun a lokacin shi ne aka gina wannan jami'ar, kuma ta fara gudanar da abin da ya shafi harkokin addini insha Allah, tare da tallafin hukumar ƙasar Saudiya kenan, wanda tallafi ne da ta saba ba ƙasashen da duk take ganin cewa suna da addini sosai wajen abin da ya shafi ƙara haɓaka ilimi a addinance cikin kyakkyawar rayuwa da tarbiyya mai kyau. Muna kallo da insha Allah. To kun ga wannan ita ce jami'ar musulunci ta uku, ita ma wannan doguwar da kuke kallo ba hotel bane, duk wanda ya ganta a birnin Yamai jami'ar musulunci kenan. Insha Allah, Allah ya ƙara wa Nijar albarka. Dalilin da yasa na ɗauki wannan bidiyon, na san akwai al'umma da yawa ba su san akwai waɗannan ni'imomin ba na manyan jami'o'i guda uku waɗanda da Afirka ta yamma ana alfahari da su da ma Afirka insha Allah.